Kofi, takalman nan rauni gare su tamkar dai gwiwarka. Amma Kofi bai firgita ba, ya ce wannan takalman suna da hankali ne, sun narke ne don kare muhalli. Na gode. Mutane suka kwashe da dariya, Kofi kuma ya tsira da mutuncinsa. Wata rana, wata tsohuwa mai suna Hajiya Jummai wadda ta shahara saboda hikimarta ta kira Kofi. Yaro, kana da zuciyar zaki amma ƙwaƙwalwar sauro ce da kai. Ba kowanne karabuta da shirme ake saidawa ba. Ɗan kasuwa na ƙwarai yana warware matsalar al'umma ne ta hanyar samar musu da abin da suke bukata. Yanzu waiwaya ka gani, me mutane ke bukata? Kofi ya kalli kewayensa. Manoma suna buƙatar kayan aiki, mata suna buƙatar kayan kwalliya na ƙayatarwa, yara kuma suna son alewa ne. Na gane, ya ce, ya yanke shawarar sayar da abin da mutane suke buƙata. Ya fara tafiya zuwa ƙauyuka na kusa yana sayan goro, zannuwa masu